Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sabai kul margantai da sif jere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala sai ko kan bene taka na gande taka ko kan na da mai taka an bayrin da hikaci bai irko no gobe hikan te kabisa da hikan gogete da hikan mante da te mata na ga ciya da sujin da halla sai dumante kan sinne me asin da hirriyam tabbatar da yo gadi yo kan bari yo kulu yo kirko ne samba suji ta kare kul marganta sai sujo da hallasa matabbata wundo boriga da sahabai ga da bori kan sahabai ce banda ganin da bori diyan kalkayen lo irka yar sijir subananta tarifai wandunka sijira zongo waran katin dihin kanta annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam a wani kisa gwarai waran zanta nan kirdi hakika annabi Muhammad alaihi salatu wassalam jarraba kan ganin sahabai kubanda uhud wango banda dan kan sahabai kan koito hala sahabu wai hakkula sabai kan yan koiti janga al'umarai katun bi mana zamba kan larabai sun tin kafan sin mana sahabai shi irin masidin ya zambu guskur kan larabai go fan sin mana chafarai go fan sin mana islamai shi hakika dabarno kan iguduwa mana yahudai do hare kambo yahudai kan go madinara da madina labowin danta hakika gore kunni si goran da annabi alaihi salatu wassalam kadai dabar zare gore wa kadalika gambu gabor ra'izai kan ti yahudai adam mai yanno kan adam mai jasanti yanno manci bor hande yanno dumilalano wa kadalika bor yanno kan manci izino ki ga hampa ban na hampa gin nan bandaro wannan ma hampin da yake go kursula bora yahudai hakika gorngame ko yanno wala bora mai tusla bora wadin sai yahude sun da sabbu ko subhanahu ta'ala do zama hay kunni siwani kadda annabi Muhammad alayhi salatu wassalam a wani sirri ka taryan hay kul kan ganan sahabai gabo mu ciri yahude ga fonda gana kin ga tariga yahude ga kadimin ga annabi Muhammad alayhi salatu wassalam ingai mu diya banda wa kadalika ingai mu di sahabai banda wadin sai bore kan ga kakan ingai ba musulmin ga sai bore kan ko ingai ce wanda hakika dabar zare no ki gudu yahude do zama za lokaci kan ini wani bonko no di kan tikab ibn al-ashraf hakiki yahudai humbura annabi halmanci maso wadin banda yahudai lokaci kan badar wango ka kate hayarin te sabu kan yahudai ni gahan annabi ga amma hino kan uhud wango ko kate hakiki yahudai isin tiki yaru annabi ga isin tingidi alamu kan ge modinge ni bonda hammu garnge ga hirka zama annabi alayhi salatu wasalam amma bore kan yan inda bazaran te ka sahabai dubi hakika annabi Muhammad alayhi salatu wasalam a gari kul margante ga annabi gara muradin kasi ne ra'alu wala ru'ala annabi gara ga wa kadhalika annabi Muhammad alayhi salatu wasalam a gari zakwan ga da wa kasi ne lihyan inganda asiya kan annabi Muhammad alayhi salatu wasalam a gani asullahi wa rasuluhu hakika annabi gari burwani yanga alfazar kulu kalan annabi mate ibn kunutu annabi wari irko subhanahu ta'ala mi halcande irko mi hawande min kasan ba Allah hara annabi ka do woni te haykan tumma na handu fula sabai kan annabi go gariga wani banda annabi Muhammad alaihi salatu wasalam akan kafun borodi yanga a cindi a fokasi ne Amir bin Tufail wa kanna boradin samba mu koiga Anas bin Malik a wani hasan wi chafarodin kasi ne Amir bin Tufail hakika kanna muradin sammakana mu kai ka sahaba na haida mana yaji to muradin mu har ka so annabi alaihi salatu wassalam a gara ga annabi Muhammad alaihi salatu wassalam annabi ne irko mai wasan da Amir irko ne mai wasan da Amiru ya kafo sinai hakika Amir mu irko subhanahu wa ta'ala na annabi wasan da irko na annabi warata mana Amir bin Tufail ga Amir bin Tufail hakika borja santano inga mu kadalika borno kan borla lano borno kan ga ba ko itare halmanci maso agbin mu di annabi banda wadin banda wati kura go dabar zari fondara matkin gite kan nan Muhammad alaihi salatu wassalam daula ceri irgadi insha Allah Amir bin Tufail mu kokor mera karra kokor har banda kan nabi gare rew taga irsi jirsu bananta tanti tarifai won dunka sijir karra irgadi annabi mai kise itazana itarifai wa kadhalika irgadi burja santiyan danga Amir bin Tufail yan wa kadhalika nda banun nadirai kan yange mu ibange ma ke dambi mana annabi fondara hakikin ga mawar gidin mana kokormera da mursa kan doyi gambu gaban ra'izai insha Allah irsi jirsu banata kai ga tonandi ai alhasan abubakar
ay gir ko subhanahu wa ta'ala ngware burkul kan ne ga sigira sol yanda sigira ko subhanahu wa ta'ala mir morgum nura irko mir morgu jannatul firdausi. Na'am, Amir bin Tufail hakika annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a gara irga bai mu kan borno kan ba ko tare zama a doni ka ba wasikin sa annabi alaihi salatu wassalam wa kazalika da hadiya a ce ta annabi ga annabi min ga hadiya ta annabi ne wallahi wasin din ma na shirkan ta hadiya muradu ai sin din ma na haya kan dai sin da muradu ai sibara so bai kusumun jina ku sobai ana annabi sai to haikai gaba ai gaba mu labo fai ni musambu mana madin labo ai mai musamman mana madar labo kan ti mana najil labo walbine ni mai tim mana khalifa mai tim mana ai musamman mana ni khalifa tarawa kan ni sino ai mu labai da bari wiza bonno kan go koitare ne na gaba to annabi Muhammad alaihi salatu wasalam a wanji ko ne kulta mana ta faroga wani sai akwai kadabar zaran sambu karra ikoi kiwi hala annabi haikan tu mana annabi sahaba yankan to har ngai boro ngai boro wayila sabai. Na'am, boro ne yan hakika annabi Muhammad alaihi salatu wasalam lokuto kan iniwi lalle sahaba wani yan igara borai dinga kan ni wiyon wote shi kan mana Amir bin Tufail ga wa kadalika haram kan go sahabira borakai gorin lokuto kin goru kadi kin goru kula hakika tabbatan da kan hino inge wi deno Anas bin Malik fil kan ane lokuto boran sahaba subhanahu anil ko subhanahu wa ta'ala ngware ale irkoi ai ginin ngware ne mato nan di ne annabo ga irwan annabo mato nan da ga haikan duir mabangan da ta haikan duir kutun jarrabo ne kirku banda wadin banda irtin me liyar da fondara irgogini irgi yaddin ga kadalikin mu irko subhanahu wa ta'ala ne yaddirga annabi Muhammad alayhi salatu wassalam hakika labari ka sai kai sahabo ne wi wadin banda annabi ga rubore kan fudda bar zare wani yarra. Na'am, hakika Amir bin Tufail a wani kokormira kan duwa kati lokuto ka annabi garaga ile fitte fono fatijin daga fitte fono kan fatijin daga fitte zo no tay sababu kan na Amir bin Tufail wi matkam alfawfo tarikh alfawfo ngidide kan fitte zo ijan asi safarai kala ta sib mana jang alhali kan watikulu hinino go bonta fatara kala to nan kan aga noniyan ka tare hala sunan kan fitte zo ana Amir bin Tufail wi tarikh alfawfo ngane hakika dori fono kanka iwan labora kan dorino kan gidiksa lokacin kan doron sallati a dubi mana Amir bin Tufail hakika Amir bin Tufail doron te sabu kan jajandi dorino kan dano boradi boraga hamo hakika ga fusuno wa kadalika da konni san kan fur boraga hamo da wiza doro ganda harai aga bora fansi kalam ko to mana bora ta saga to Amir bin Tufail kan doro ni di ana tasa fu sandi kala to nan kan ina Amir ka kwarara ikonda halka yu fora wo bunya zinu fo kwara wo buran agoce cin ma Amir safar hakika Amir mon dubani kala jaji mana doro dira to doro ne haikul kan ta labo borai doro no so baygi wi kala to nan kan burbo mursandi wani gwa annabi garre kan annabi timana buroni ga kan timana Amir bin Tufail son kai irne hakika banun nadirai inge mu furma na dirora ige mo binge minge sai si yahudai kan timana adam mai jasan tai kan timana khaybar borai inge mo ice cinge ma dabar zare annabi alaihi salatu wassalam iga kwari walisa kwari yo konda labari walis konda labari kalborai mirgana isijir su mananta kan tarife won dunkara banun nadirai irga bai kan annabi na alkawali di iga da dai irin mandirin yan za lokaci ka annabi to Madina annabi na alkawali di banun nadirai ga haikul kan ti banun nadirai da banu kainuka'i da khazrajai banu quraizai annabi na alkawali di mana yahudi dumayo ga kan nge miskar wongu wa kadhalika nge miskar kisne burkul kan nge wongu ga to irga bai kan yahudi sin da alkawali borkan dona annabiyon mu wiyan haikul sikana sai kadai wani borkus yahud dukuran labo banda mun kan to mana annabiyan ma wal borkan wa annabiyan ma fonda mu hal hun kuna hal suba matkini te bumbe annabiyan mai kan fattira iwon kuro hakiki na annabiyan mu bobo wi katuna annabiyan mai wa ra haikan ko to hala annabiyan mu zangu hinza kan yahudai ikambarano mana boredin jangai alomare ya dinga hun kuna
mati di yahudu go dabar zare ta al-islam sai amin mama kendi goyno kidona banu nadirai alkawali kulkan gongan na annabi game katun tirya ki hantum kersi siganji banu nadirai igo ga fansi wati kulu igo gurje inge ma annabi sirro katari hay kulkan timana yalhafiyan wa kadhalika nda lebu kan gubi mana al-islam ga yahude no ga sambu kon da al-islam ibarai sai iga sai mu mana jazirara igo gurje wati kulu nge mdi musibi kakka al-islam tare bon al-islam bon wati kulu igo gurje nge mdi mana jarrab kan al-islam ga amma bun bai dinge bon i wanji ka fatta tare kware inge mu ngunda annabi ifo se zami go humbura annabi alayhi salatu wassalam wa kadhalika iga tabbatan ne mu kan annabi muhammad alayhi salatu wassalam asindun dunya muradu sahaba sindun dunya muradu yahudu mu haykunna sukonnin ba funa ra kutum mana buyan dai yahudu gudu imingo no mana jir zamba fon gorla bo banda bon amma amante da gawa da wuyan yahudu ba mun ba kalamun dunya na halon kun hal suba dum kusin kan humbur buyan to yahudu ga humbur Allah har ko yanzu ma bai kan sindu subba Allah hara son kai yahudai kan timana khaybar borai dabar zahara maskina solanda annabi muhammad alaihi salatu wassalam dirman dirnyan sahaban kan alborhin kan kutum mana banu kilabira ikoy ka kanado turnyan warin cire kan timana amru ibn umayya lokaco kan akombi mana amir bin tufail sai ago ka mana madina to kula to non fo kufuna zan fonda faybon ka kan mana fonda foyodin bon fonda lambo fonda jarga ya cin kala dubi mana bifo ago kannon ago fona zan biyo da kala di alborhin ka foka sai alborhin kawo bumbo mani bai nge mo imana bai amma idi aga salam tare alama nge o mil hala gon nge labari no wiza sun di labari ika gorin kerfo kene ifakare kena itanga kani wiza amr bin umayya amila hala boriyanno kan ninga hansgana kadi hala ingam fatta kwarara imingi wizam ta fare don wadin amila hal burwadi ndumano wiza man bai burwane yan banu kilaba irani go katum mana yahudai ta tera kai ina alkawal di annabi alayhi salatu wassalam kan iga fatta madina la wara hal santi to amir an burwane yawi zama mil hala ikatin ga wino ka madina nan da ta annabi si annabi muhammad alayhi salatu wassalam son kai an ga kasne ki sahabai ga ingai mu bore wodi amargu iwana funde alhako katun mana haikan ikweki bore bana annabi ingan sahabai margu haiki margu katun mana diya ki funde sansanda lokacin kan annabi muhammad alayhi salatu wassalam an solo wane te kala annabi fatta dinga sahabu gurguriyan igo ko mana banun nadire do matkinge ga sanno goran dinda da matkinge ga wafkata da tira abubakar siddiq agwa annabande wa kadalika da umar da ali da jama'a bo katun mana sahabaira igo mana annabi alayhi salatu wassalam bande lokacin kan annabi muhammad alayhi salatu wassalam fatan dinga sahabo ne kalika mana khaybar ika mana yahudai do ika son ke yahudai ewan jinfuna kan timana huyi ibn akhtabi ana annabi ce a so kunnon tir muradu ya dinga irwo so kunno ni dike irwo boryenno sono ni kaga ke kirga sono ni kaga ke kirmo wafaku wala giti yahudu goy guna hikka annabi alayhi salatu wassalam tise amma alburama woni kulguna sanne kana annabi ku bandana ani annabi ce to goro nongo halbigni yare wa kadhalika numradu kan kande ma filirse ilm ko targuna gidi halbigni ga numradu fili annabi muhammad alayhi salatu wassalam atanga gorno mana miri fo jarga dangir mene windi fo cinir fo jarga ngan sahabai go gorno boreo yahude di cara ikunun ge di cara ikoy ka shawara lokacin ki koy ninge shawara te ine to son borwane wo matin daga tasiri alkolo irga timmanda seno wala irga dabar zare abondo borakunun funanzam hakika iblis talam ise nge ma annab winodin da annab bunodin son ke borakunun funanzam son ke ine to matin daga te wiyon wose kala ira fone to aka hagu ane wo sambu tondi borfo mu karu fodin bon tondi kanga hansikitin halman su tondi beri da bora karu fodin mo mollo kalam ko to annab tanje tak nan kan dan tondo sambu aga ta annab bon am tondo sambu ko ta annab bon borakul funanzam son kai lokacin kin nge shawara ne te
ira dotti fogon kasine salam bin mashkam dotti no yahudu no wa kadalika irga baykan hakika bonno kan ajegumo azin yahude kulu ane goy wone wallahi wasati zamaran ga baykan daran nawi ashabai mo gonu da dai mo ika wallahi dabaran bon alhalika arsa kwari usi woni tefa lalle daran wonji mo wallahi ko was kuccasi zadi hinai an bahi karra narango hakika ina alburasan ke sake ina albura jwajo ina albura belaku ina alburasan no ganandi ina wonde woke kadde dingenti to annabi muhammad alayhi salatu wassalam hakika man ci bore wo hinnon dabar zare sola annabi ka annabi kwari bor jama'an dabar zare sola annabi hali yaka hala borani yaka to annabi do irkoina malaikat jibril tunandi wasira akanda annabi labaro katumi mana haikan bon yahudai go katumi mana dabar zare dan ni larkan yahudai sama annabi alayhi salatu wassalam si sanke annabi muhammad alayhi salatu wassalam atun wasin ni ka komera kabat mana nganda sahabai dirnodi wasika madina lokato kito madina annabi muhammad alayhi salatu wassalam sanke annabi muhammad ibn maslama wangari bi rodin annabi na samu wasi am taha musamman gubon da mana sojen im ko kalbanu na dire do im ye yahude wodo kanna dabar zare woni ta annabi si ana samu ne ise im goro iminge sola te ne da jirbu wai wadin bandi mu fatin mana madina labora im su goran dingi in sindi gor kisne muradu im labona wasin da ta hakomera ngini no jirbu wai hay kurkan tijine ki sami mu wasu jinan sambu kada bona da dai moment yan wallahi jirboy banda bor kurkan ga khaybar ra inga bora mana inga bora bungo pati son kai muhammad bin muslama akan di yahudai sai labari wani don tono ne wo yahudai humur kuma kan ga hansu kasan da halmanci masu hakika yahudai bin tara wadin banda bukka sai ibn ira hayaki mila amante wa kadhalika hino hayakulu yakka mana ike bandara dabar zarai kisan mu annabi alayhi salatu wasalam sai son kai wanda barzarani wa izan bugu so kuma kara yahuda bi ne sara isme mu kan ga te son kai igo yan imiye na harim ko mushawar borone ga ko mushawar borone ga isbenge ko falino walinga yidiro woteno lalle moy bankitin labora bor mursantiyan bor jasantiyan guna annabi kan magaranka aran ne annabi naranka batu mana labodra in kunin ne ya annabi nu gwaran gare batmarra yahudai kala iwana bonko ni fakanti banu quraizai iwan jinfuna kanti abdullahi ibn ubay ibn salul ane imiti yahudai se kayango khaybar banu nadirin inya kufotine ane aram matabbata haran fo iraran musfatta aram masuhumuru aram siyalham hay kunno site wallahi ay gonde bimana soji kanga tumana soji zambar hi kanga fatte bande katum banu quraizai wa kadhalika nda banu gatfanai banu quraizai di wana talke kanti manu gatfanai iga fatta ay bande hay kanga tumana albor zambar hinka kanya iga fattano ifundo ay fundo kaldai ilma annabi tangam kallir mudi annab banda wani sai tabbati aram suhumuraran siyalham wala tirku subhanahu ta'ala sunno kirko ne halwato kan yahudo akan dice labaro hakika aborai ne ase da dai ni fatta kallir fatta kamar gandaran wadin banda irsin fo katun mana haikan nigri ya mai yarra irgo ni bandikin da zari kallir maran fa ba wa kadalika irtangam kamar gandaran yawono irko subhanahu ta'ala bangandi yahudo wacce na lakan timana abdullahi ibn ubay ibn salul amma irin su dinyan adam mai zakano kan sihin wangu borno burha wa tano kan sin da alkawali ana sai annabi ce a fatta kamar ganda annabi udu wangora lokacin kan satin kan tarfonnai hakika abdullahi ibn ubay ibn salul ayefu yan mana dinga jama'a kan tun mana alburzon bihinza adam mai zano kan sin da alkawali wadin sai borno kan sin da nanai hakika ba na sanno ne ce a sin ka sonan ni burzan bar hikakaci mbo hakiki marguyan manci falano wadin sai albora gaba ngam di hala igi hirka kai ka tangam di duunge jama'in kai ka tangam ngam go marugui se jama'a yangem ko ga annab tangam munafito hakika a wanda barzara ka ni yanda no amma hakika man du zamaya soki yahude wo ye tabbati ko ne im ko gici annabci kanga sifatu madinara wallahi mo nge tangam da annabi lokaco kan hoyayi ibn akhtabi akan da mana an labar wani tambani ko no annabi sai kan gais fatta haikul ka ga tamati wadi man nge gunge wundera
inge gunge foira nan kunnin nge ko hay kul kaga ba mate zam nge go di kan nge du mana Abdullah ibn Ubay ibn Salul do mana jindi igimi da hala nge ginga tangam da annabi son ke kwaze waje lokacin ki kan mana sambo ne annabi sai annabi Muhammad alaihi salam akabbar sahabai kul marganta kabbar idi kan hakika bore wongude ni gaba hakika ka saban da gabi timu lokacin annabi Muhammad alaihi salam a hin yahude wo sur kan lokacin kan annabi dugari lokacin kan annabi Muhammad alaihi salam ikanda sai wasi ko ne kan annabi kabbar sahabai kul kabbar son ka annabi bora kul mugari haw sonda kan ha komai ran ko zum banu nabira hay kunno si wada wongwoni hakika hay kul mono asi wadir yahude go yani yimil hal fodu harakan yimil kan harakan lokacin sambu hay kunni mandi kalidi annabi Muhammad alaihi salam an wongu sataka tare sahadinda ta ha komera hay kul kan ti wangari kan gono madina rada madina windanta in seledan alboreni tarkubai wangari kunu alborku kan gihin wongu kadalika da alborku kan gihin wongu razurai da sambu katun yanda mulai yanda zafa yanda hayyan ina alborai kulmar bin soje kulmar gu annabi Muhammad alaihi salam daga fattan wongu hakika gonda lilwal ka so ka tare kunna kudding lilwal sata kudding lilwal wa kadhalika borega fatmu safsafu borega kunda annabi Muhammad alaihi salam sonke ana Abdullah ibn Maktum annabi da mana amma hagoi da Madina kwara da jingare inda yangai da haikan yi mandwani wadin manna annabi Muhammad alaihi salam awon lilwal bero kan timana lilwal kan lilwal kudda bari annabi ne yake mana Ali ibn Abi Talib sai son ka annabi ne bor kul minge gan bor kul susu mun kul kalbi mana banu nadira yi won wundera banu nadira yi hakika ima labari kan annabi gukan gega humbur kuma yake tonton humbur kuma zai naga hakika son ka yahudai tawtawfu sai kadalika ne jotiyan sando haya kan sai gozuru hakika haya ka kite ga kati mana lage no ba fur yahudai sai hakika annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a fattan da sahabi fatten kan ga hasikitin halhalal mutmuso son kai banu quraizai da banu ga tafanai ininge da te kan timana lambayan burkul man te dagi yin garo annabi alaihi salatu wasalam wa kadhalika fatten kan na fatta da futa kan sahabai fattan da katun mana dukuro kan zamba wa kadhalika da dabar zara kan yahude goce cinge mte son kai du fursa wa kadhalika idu sahib be rikara gi gare gaba dai son kai annabi Muhammad alaihi salatu wasalam adirka fattan da sahabai kala ka tun mana khaybar kan ito khaybar ituku mana khaybar bore kalega hay kul kan ti dabino kan go fondara annabi Muhammad alaihi salatu wasalam anem dabino kul jeri gaba dai musugi pati isugi dabino wi wa kadhalika igogi dabino nyanga igogi ton annabi kaino na sata zuman no na hay kan tun mana jirbocin gula sabai kan annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ike bat modra son kai hakika iga hay da hangauyan ki yahudai humburandi iga hay hangauyan wa kadalika iga jindaw hay kanki hay kai jindaw finga yan wani igo ya take yahudai humburandi yahudai mo diga humburde kadde ismu mutkinga ite so yahudai shawara kai inga igla bono no tilas ala tilas zama bore kan ninge kagi fa ba bore manai hakiki manal kawlo tonandi wani manda kan annabi Muhammad alaihi wasallam akai non annabna wasika katare biyo katare anim ko ci yahude shi kan hakika im fatta kwarara da dai iga baci mi da dai iga bani to im fatta labora dinga alomare da man ci adun monge gumi bon son kai hakika yahudai yadda kan ga yidira zama hakimi la man ci adun no imila har nge du fa ko kan nge fa ba wa kadalika ga kisni ko kan nge ga kisni manga burkusin kan kagi ga kisni soke ina annabi sa amin amna soke ngi fatta kwarana hakika ngi shin kitan gamda annabi fatte womo annabi Muhammad alaihi salam amin ngi no lokaci kaina ngi jine feri ngi mu labona wala yitirku subhanahu wa ta'ala sanno katimana sura kan sigine suratul hashr hala Abdullah ibn Abbas agene sura ce surat banin nadir yi iwan sura irko subhanahu wa ta'ala ga filla har banda kan irko ningi muhannan diko kan be ne Allah bai taka وكذلك كوينو كان جر كوينو كان غوني كل كوي سبحانه وتعالى ني ngati koyodin kan kafaredin katare katun tilladun ceydin iwon windeira za murgen jinara hakiki ko subhanahu wa ta'ala ni katare aran mante daran gizici halaran gihin ko borone yin katare windeira aran manzici halaran kagigar
iman sola hakika irko subhanahu wa ta'ala ngono naran ga kasne wadin banda irko subhanahu wa ta'ala ni marugo aran se irko no humbur kuma jindo bi ne da idi ko humbur mu'mine kalisi be hakin gaite wadin banda igonge foi cerin ninge kambai wa kadhalika an mu'mine kambai irko ne aran matasu aran la tabu aran matasu mi haran lakal ko ne harikin do atigite yamu hakika ne kiman de ngote irko subhanahu wa ta'ala naran ga kasne na'am da dai manci tirkan jin irko subhanahu wa ta'ala do katun mana alkawar kan waran dai gamai don kalbi ko mi gurzugai dun yake sun ba Allah hara wadi manda bari sa Allah hara gurzugai kan te mana nunu wani yi da jahannama ifo se zamse boden no kanna irko kuta in irko diwo kuta burkul kan irko dinga diwo kuta hagi gurzugai san da barborasi yahudai son kai isin tinga annabi foirai hali ga fatta igozi ni no ga ine muhammadu kan ganji alman batmun yan wa kadalika annabi ganji ay ku kan tar da kasar yan so annabi no go kale ceri don da ba fanda kale bore na fanne no ine da yaran waran fatta dai hakika aran sunu fondu kul kan golla bonera so ka annabi muhammad alayhi salam ane yahudai sai minge no labo yahudai im sammu jine kulki ga sambu haikan i wani jeje kin ka sambu haikan yoyi gini ga sambu im fatta labora im labona im madin labona so kai yahudai ininge jine ku kiga ku amma zamse adam mai jasantiyan no se isibai ginge winde mai ceri isibai ga winde fuwai mai isibai gi daguka wa kadalika nufi ne tare isibai gi daguka isibai gi ka da jine kulkan burfo gini na fanda isibai gi daguka wadi man nufu kulkan ga hagunde zeri isibai gi zeri ya no tanda kulni ma fanda tanda goka yante kalin tanda zeri kan na burkun suna fanda tandai katun sahaba ira imila hali kan ni kan gonno hakika sahabe man kan ni won ikano imigare tarai mana jazira ra to baka yahudai igba ngi mafatta fatin wo agi doran da halmaki muso igina dai ite mana buriyan kayin tilla bobon igaino jirin zangun da zangun ni te bat marra so kine sai fatman ni koi bi mana wani iti mana duk jina kan go yahudai ra mursayin kan ta kati haikul kan go yahudai sai akul marganta ine ni gisi imi safatan da haikulu kadai haikan yogi ni jeje follon no bura fatanda so isbe jine kundum ni sambu wo funu ngi faida so ke jine kwasan sai ni suwe sambu jine kan kwasi ga katum mana wura da zarfu hayo ni suwe sambu annabi muhammad alayhi salatu wassalam ane musammu jine wadin dun wari kigi ni wari te hindo ne fondara amma wadin bandi mi sifatan won jine kulu bora mu sammu tokoba am sammu hangau san ku yaji wadin bandi bora mu kore ka bangi bande wal guru kwai hayo kula annabi muhammad alayhi salatu wassalam ane ta mana yahudi ga annabi da labo ta iga gaba dai wa kadhalika annabi won jine ta iga iko kita iga hakan to guru kwai we gula sabai wa kadhalika da yaji da kwarai kan ko tonge munge borwe gula sabai ita ga mana tokob zangu hinza da waitaci haike ko ta mana khaybar boriga wani manna da muhammad alaihi salam a gani man di wani wundai wa kadhalika di kalai annabi muhammad alaihi salam azama haye kul marganta mu tonke yahuda la fatta ye haye haiku sise isin maksinai igo gare mana sham labora nan kai go koi hakika no da ismur kulbai wa kadhalika batamsi isi halaka hun kurmo yahudai igo mana lawlawo wara wa kadhalika isin batam halaka hun kun yahudai sin batama buryanno kikko subhanahu ta'ala ni ganji imdu batam nge bon wani hal subsi yahudai sin dinge batama isin dinge bollabu wat kuli ko nan banangu fono goro no dum mo borai didi kan yahudai maciziyan no kiga hampa idi kan burja santuno mi gare wani sai yahudai iningai harayan katarai wa kadhalika dingai ko bi ganu doniya kiyete kan igogu donu lokto kigo bi sahabai ga igogu donu yote wai kan na sahabai mu sidikan gai te burja san tiyangi go fattan da farayan akagar hindrani go ba ki go donu ti hindrani go idra kali ko mana sham laborana kan banu kai nukai din kimi gare nge mun ki koi nge bo ko gornon wadin sai yahudai halakka hankuna dukur wani yango iga matki te dukuro ka fondo kulki gana kelil ko subhanahu wa ta'ala mi dabar zala yi tibon a cindi i woni nya ka fotin bere kan ni tute haya wara kan guso ne fansisi kan ti mana banu quraizai ngan banu ga tfanai nge wo kan gudu musiba kan kai wa ber no ne yan zamin ga hakika igi kurmor gabadai
imi kulu feji kelim bora bongo de gamu kul ka tirgai ma jindo gusra wane ga hauka igange mo amma kadai irjin gore ran gidi wane yan amma banun nadirai hakika ifatantana ay koy sonke idi club wonan idi gar manonan wa kadhalika dinai ila haki dinai wa kadhalika ganimate wongone ra kan ganima wa akin man te mana won kurra annabi muhammad alayhi salatu wasalam an ga sahabai hakiki zam borewo bo idu ganima to ganima fayyango wa kadhalika ganima alhalo kadai bore mir kubai gwarai waran zucin da fawan tara irgidi insha Allah matkanno misa akwai kabanda da haiken gawra nafse katun mana wongu ban foyan kalam ko tun mana wongu bero kan giti gazwatul ahzab kan wongo dum mu suka be da halhalan mi timoso kan mu tarihin tindan di halka so tarihi ga da rebo dai irin wasan da wani na kidu dai kuma da mizana hasanati da minno ikhlas na kira hatta idkum ya firshi subhanakallahumma wa bihamdika shalla la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh